'yan uwa wannan jan hankali ne za mu yi ga musulmai masu ilimi masu hankali. Kun ji za ku ji yadda malamin izalan nan ya tabbatar ko kuma yake yin bayanai wanda bayanan suka nuna cewa mata musulmai a yanzu 90 a cikin 100 ba sallah suke ba don ba sa sallah, domin ya kawo wata ƙa'ida ne wanda ita ƙa'idar wannan ƙa'idar tashi ce, sannan kuma wanda bai bi ta ba ya ce ba ta da sallah, wadda duk ba haka ta yi ba ta da sallah. Za ku ji bayanan da ya yi, sannan abin ya ƙara ba mu bayanan abin da ya kamata mu ce. Bari mu ji. In mace ta zo sallah, kuna gani sai ya zama mayafinta, ai yanzu kaga wannan rigar da na sanya ga saman kafafuwa na a waje, amma rigar ta sauka ƙasa, amma ana ganin kafafuwa ta, to in mace ta yi sallah haka ba ta da sallah. Sai ainihin mayafin ya rufe haka, yanzu ya za ka yi kaga kafa ta a haka, to ya zama tana tsaye saman kafafuwanta rigan nan ta rufe, sannan ta sanya dan kwali, ta daure gashinta ba silin gashi daya a waje, sa'annan ta sanya mayafi mai duhu mai yalwa wanda ya fi wannan riga, ya zo ya rufe rigar shi kuma ya zuba a ƙasa. Wannan shine mafi karancin abin da ke isar mace sallah. To in ya zama saman kafafuwanta na rufe, to ta yi farilla. In ta yi ruku'u misali, sai aka ga nan cikin kafarta, tafin kafar, to akwai maganganun malamai biyu a nan. Wasu malamai suka ce in ta yi ruku'u kai ta yi sujada aka ga tafin kafarta a waje, wasu suka ce nan ma ba ta da sallah, wasu suka ce a tana da sallah amma ta yi karhanci wanda yake gab da haram. To don haka ku gyara wa iyalanku ibada, kar ta je lahira za ku yi shari'a da ita ba a gaban Allah, ta ce kana ganin ta a matsayin ka na mijinta baka karantar da ita ba. Saboda haka da yawa mutane za su tashi ranar lahira ba masallata ba ne ba, ko girman kai ko ɗaukar cewa sallah ai kayan gado ce. Ina kayan gado? Ko shugaban malamai na jihar Bulato ya haife kan kai karatu ba maganar gado, ko shugaban malamai na ƙasa ya haife ka ba kai karatu ba maganar gado, ko Shak Ismail Idris ne ya haife ka ba kai karatu ba maganar gado, ko Shak Abubakar Hamdu Gumi ne ya haife ka in ba kai karatu ba maganar gado, ko Shehu Usman Dan Fodiyo ne ya haife ka in ba kai karatu ba maganar gado. Saboda haka a karanta addini, a yi aiki da abin da aka sani, abin da ya gagara a barwa Allah. Sa'an nan kuma to yanzu saboda Allah ku duba wannan bayanin da yayi, ya ma za a yi a ce sai dole mace ta yi shi sai sallah. Idan ma har mace ta sake kabar ta yake nunawa, ko da in dai tana sallah bai tunanin ita kadai ce, cikin jama'a ne, cikin masallaci ne, cikin menene. Amma kuma naga wannan abu fa da yake faɗa shi kanshi ya san ba zai yiwu ba, don ko makarantansu ka je ba za ka ga matansu da hijabinsu yana taba ƙasa ba, kuma ana yin sallah da su. Kuma ka je masallacin tahajjud ma za ka ga ma wata da gyale ta zo. Allah tabaraka wa ta'ala dai ya ba mu ikon mu ba abin da yake so, mu daina son yin burga cikin wajen koyar da addini. Allah tabaraka wa ta'ala ya kyauta, kuma Allah ya ban mu a musulunci. Kuma ni abin da nake son in faɗa daga ƙarshe, wannan abu da ya faɗa ba haka bane. Allah dai ya ce wali yadribna bi khumurihinna ala jiyubihinna, ta lulluɓa lullubinta a jikinta, a sasaninta ya lulluɓa jikinta. Ba a ce har sai ya rufe diddiginta ba, kuma ba a ce in ta zo sallan diddiginta ya bayyana malamai sun samu kaulani. Allah ta ba wai tafin kafar ta ya bayyana malamai sun yi kaulani a gurin, amma kuma in saman kafanta ne bayyana ba ta da sallah. Kai ka ji wani hukunci sai ka ce Allah ya kyauta.